alhamdulillahi mun gode ma Allah zan nuna muku sunana ni ne zuma na balasha gari na altana shirku kajeje na farfesa kwawoje furoba na sani gwamna mayinci na emiyar dan sadau ikon Allah nake sai kallo yanzu wasar da za mu yi muku wannan sati da yadda Allah da ikon Allah ba yi na ba yin Allah ne ba wani kai ba Allah kai don ka ji mutu ya ce ma zai yi ƙarya ya kai Allah shi an malikin madini ba yi na ana ba yin Allah ne to dan ban da za mu daura muku wannan sati dan ban sakwara da dogon bahagon tisko dan ban na 100 duk wanda ya buge yana da 50 ya an buge ka kana da 40 maka dana da 10 sai tafiyar dan Jamilu da shagun yalo dan suru su kuma damben 50 in ka buge kana da 25 wanda an ka buge yana da 20 sai shagun reza da shagun dirago su ma da 50 ka ji damben da za mu yi shi ma in ka buge kana da 25 wanda an ka buge yana da 20 maka dana da 500 sai damben da za mu yi wanda gaba ɗaya kuɗi total abinda suka kama damben da za mu yi wannan sati damben 200 damben 200 ba mu ne ba kamu ba Allah ya ba mu kuma kai mai kallon dambe ka sheko da gudu da gudu da gudu in na jihar da Sarawa kake in jihar Kaduna kake in Kogi kake in cikin Neja kake Mina ko garin mu Kwantagora ko Bidda shi ma garin mu na Bidda don duk ƴan kwana na can ka zo a cikin diye-diye ka ga ikon Allah na dambe ka ga dambe sai ka gaji da kanka ka ce ka gaji ka hita don ba yi nana ba yin Allah ne kuma dambe wanda za mu zuba muku satin ga dambe wanda za mu zuba muku satin ga ba karamin dambe ne ba kuma in ka zo wurin rantsuwa in ka zo wurin rantsuwa ranan mandi to ka dira gidan alzuma ran lahadi muna nan mu ma muna jiran ku damben sahi da murice kuma da sahin maran mandi za mu yi dambe kuma ubangiji wannan rantsuwar da za a yi Allah sa a yi ta cikin nasara waɗanda za su taho Allah sa su taho lafiya su koma lafiya ubangiji Allah sa ƙasarmu ta zanna lafiya ubangiji Allah ya ba mu zalman lafiya wanda dukkanin Najeriya ko ƙasarmu da wata matsala ubangiji Allah sa ta faru can gare Allah ka sa mu cika da imani mu ƙasarmu ta zanna lafiya muna son ƙasarmu ta zanna lafiya ba wata matsala wanda Allah ya ba to mu abi